Yakubu, ina so ka zo ka tace min Ibrahim. Ibrahim kai kuma ka haƙuri. Kai kuma Ibrahim ka haƙuri. Saboda zama jarumi sai an yi daga sai. Amma ba Ibrahim, mutuwa ba ka zama jarumi. A haka kake zama jarumi? A hakan za ka zama jarumi? A haka kake so ka zama jarumi? Zama jarumi sai an yi daga sai. Haba Ibrahim, ka tsaya take ka mana. Oga mutuwa ba zai ba. Ka tsaya take garin Allah. In ya take ni ba ka san ba rai ɗaya ne ba. To kai haka kake so ka zama jarumi? Zama jarumi ko